wanda ya ce ya halatta idan ana tarawih a jadoguwar sura, ai shine asalin sunna din ma, in ba za ka iya ba karkabi. Ya halatta shine asalin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dogayen surori yake ja. Ana kiyasta kowace raka'a daya ta sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da minti 45, kowace raka'a daya da minti 45. Saboda haka in ka san ba za ka iya bin na mai jan doguwar sura ba, sai ka je ka bi na mai alamtar kaifa zuwa nasi.